zafi da inganci da nagarta domin ya nishaɗantar da ku. Ali Jita shahararren jarumi ne da jajirtacce kuma haziƙin gaske wanda ya kai a kira shi da jarumi kuma jajirtaccen gaske wanda ya jima yana kawo muku zafafan waƙoƙi masu zafi da inganci da nagarta domin ya faskara a duniya baki ɗaya. Wannan shahararren dai wato Ali Jita ƙwararren dai jarumin dai haziƙin dai kuma fasihi jajirtaccen gaske wanda ya amsa sunansa fasihin gaske. Ya jima yana kawo muku zafafan waƙoƙi masu zafin gaske domin ya nishaɗantar da ku zafafan waƙoƙi masu zafi. Ƙwararren jarumin dai wato Ali Jita kun san shi ɗaya tilo tamkar da dubu na cikin masana'antar Kannywood. Ya jima yana fitar da zafafan waƙoƙi masu zafi a cikin masana'antar Kannywood, yayin da wannan shahararren haziƙin jarumi dai wato Ali Jita ya tsaya tsayin daka gurin fitar da zafafan waƙoƙi masu zafi. Idan wannan ne farkon zuwanka wannan channel tamu mai albarka, kada ka sha'afa ka shagala ka manta ka danna mana subscribing, ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar na ɗora masu zafin gaske. Idan ka kasance baƙo kenan, idan kuma ka kasance ɗan gida, ka danna mana like domin hakan yana ba mu ƙwarin gwiwa ci gaba da kawo muku zafafan waƙoƙi masu zafi da inganci da nagarta. Yayin da wannan shahararren haziƙin jarumi dai wato Ali Jita ya faskara a duniya baki ɗaya gurin fitar muku da zafafan waƙoƙi masu zafi da inganci da nagarta. Ya tsaya tsayin daga ganin ya fitar muku da shahararrun zafafan waƙoƙi masu zafi da inganci da nagartar gaske, yayin da wannan shahararren haziƙin jarumi dai wato Ali Jita ya fantsama a cikin duniya baki ɗaya. Ku biyo mu a sannu hankali domin kasancewa da wannan shahararren haziƙin jarumi dai wato Ali Jita ta hanyar bin mu ku danna mana subscribing, ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar na ɗora masu zafin gaske. Idan ka kasance baƙo kenan, idan kuma ka kasance ɗan gida, ka danna mana like domin hakan yana ba mu ƙwarin gwiwa ci gaba da kawo muku zafafan waƙoƙi masu zafi da inganci da nagarta. Kuka sani wato Ali Jita jajirtacce ne kuma jarumi jajirtaccen gaske wanda ya kai a kira shi da jarumi jajirtacce, wanda ya tsaya tsayin daka wurin fitar muku da zafafan waƙoƙi masu zafi da inganci da nagarta gurin fidda mashahuran zafafan waƙoƙi masu zafi da inganci da nagartar gaske. Ali Jita dai jarumi ne haƙon wanda duniya ta da jarumi ne jajirtacce kwarai tsayi kai da fata, wani daya tsayin da ka haifa fata jiranka da fitowarka domin wannan shahararren haziƙin jarumi dai wato Ali Jita ya jima yana fitar muku da mashahuran zafafan waƙoƙin da suka faskara a cikin duniya baki ɗaya, waƙoƙin da suka fantsama kuma suka tinjima a cikin duniya baki ɗaya. Kada ka sha'afa kuma ka shagala ka manta da subscribing domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar na ɗora masu zafin gaske. Idan ka kasance baƙo kenan, idan kuma